Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Tech. A yau bidiyon da nazo da shi, nazo muku da Kinemaster wadda take mai kyau wadda zaka iya editing da ita lafiya lau ba tare da tana rikewa ba. So wannan bidiyon nayi shi ne saboda ƴan uwana YouTubers yawanci mutane suna yawan kawo korafi akan cewa Kinemaster da suke amfani da ita wajen editing na bidiyo ta kasance tana delay ko tana slow. Sannan idan sun gama yin aikin in sun zo za su exporting tana ba su matsala. Wasu kuma suna min magana akan ya za su yi downloading na Kinemaster wanda ya kasance ba shi da watermark. So idan ba ku yi subscribing channel din ba, ku yi subscribing sannan ku taɓa alamar ƙarawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. So Kinemaster da kuke gani kala-kala ce. Idan ba ka sani ba gaskiya ba za ka iya samun mai kyau ingantacce wadda za ka yi amfani da ita lafiya lau ba. So wannan bidiyon na zo muku da Kinemaster wanda zan ba ku ita da nake amfani da ita. Za ku yi wato ainihin ku yi amfani da ita lafiya lau, editing, exporting, komai da komai. Ko da wayarka RAM ɗinta ƙarami ne, kai ko da wayarka ƙaramar waya ce ba ta da ingantaccen memory, so za ka iya amfani da wannan Kinemaster da zan baka. Waɗanda suke da lambata so ku yi min magana a WhatsApp zan ba ku ita kai tsaye. Waɗanda ba ku da lambata so zan ba ku link a ƙarƙashin wannan bidiyon wanda za ku yi amfani da shi wajen sauki Kinemaster da ba ta da wata ma kuma ba ta riƙewa, sannan exporting ma baya ba da wato matsala. Sannan kada ku manta ina magana ne akan masu yin editing wato a waya, ba masu yin editing a kwamfuta ba. Kun san akwai system Kinemaster, akwai ta waya da ake amfani da ita. So idan editing ɗinka ya kasance yana baka matsala ko akwai wani abu da kake so ka sani, ka yi min magana still. Zan baka lambar wayata in baka da ita, so zan nuna maka dabaru da wasu abubuwa waɗanda ake amfani da su a wato ainihin Kinemaster. Duk wani editing da kake gani ana yi a waya, babu wani application na editing da ya kai Kinemaster wato ainihin editing mai kyau. Na yi amfani da application kala-kala kamar su Power Director, kamar su bidiyo da sauransu. So amma dai kakaf ɗinsu babu wanda ya kai Kinemaster. So sannan idan kana da wani korafi ko wata shawara ko wani ƙarin bayani, still ka yi min magana a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.